sarkin sarakai aya imamu bayan ka kowa mamu ne mai mulkin gaba ɗaya muwayyidi umarnin ka ai daga Allah ne a aikin ka ba gurbatacce tun baɗini ko a bayyane an tsarkake duka sashin ka zaki yun safiyin dokai ne malazi mahbubi annabi malazi matlubi annabi malazi mahbubi annabi malazi matlubi tabaraka ya Allah kai zan kira farko waidin rabi malazi mahbubi annabi tsira da abincinka Allah da dagon shugabana annabi malazi mahbubi annabi da alaye na sadu ka ta cikin salatin ya babbi malazi mahbubi salamu alaika rasulullahi annabi ya izzi arabi malazi mahbubi ka taka da lafiya mahmud alkiblar bayi annabi malazi mahbubi girban alƙadari makwarar dukkan nazari shugaba annabi malazi mahbubi annabi ya na gaban gaba a gaban gaba kowa sai Allah rabbi malazi mahbubi shi ne wanda ya zo da abin da ya fi gaban asali annabi mahbubi annabi Allah ya bashi saba'ul masani mai qur'ani annabi malazi mahbubi ya shayar da ruwa ta yasinsa wannan aikin sai annabi malazi mahbubi baya yin waige in yana tafiya mai girma annabi malazi mahbubi ya dawo da gadi kakata da sirrin ji da gadi annabi malazi mahbubi annabi kai na jama ya ce ya fi gani da nayan domin annabi malazi mahbubi annabi ya na gaban gaba a gaban gaba kowa sai Allah rabbi malazi mahbubi mai magana ranar da ba wanda zai sai dai in kai annabi malazi mahbubi sallatu uda washfa Allah zai ce maka ya annabi